shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare kunji wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare Rabbana mahalicci na jalla wani sarkin kyauta kun ga shi yayi ƴaƴana da ubana har ma da ummata rabi gara mun haske wake afan binta Mustafa zaɓar gida Nasiru mai kyan halaye wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su Rabbi salli ala Mukhtar Mahiru baya cutar ruwa tafiyarsa akan tsari aikinsa shine bayarwa mu yabansa muke kullum har abada ba dainawa Rabbana as-salatu sanya sahabu da alaye kunji wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare ni Aliyu ina kuka annabi yaushe zanganka ko da a mafarki na sai kun gani a raudar ka kullum tunani na mudassir kun zo fadar ka ga kyawun fuskar ka kyawun shirya gatan su faye wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare wallahi sai manzo mun faɗa mun nanata farin jika da annabi ne awwal farkon yin bauta mai faɗa da faɗar Allah ni kai zan wa kasida ta mun zo kun ga muna doke ma'aiki mai kyan sunaye ji wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare zuciya na jin daɗi in ta tino kama aiki na ba abin da nake kauna in ba kai ba masoyina sanni jagoran asali ko a ina kai zan nuna yau maka bai tauci na girma tun da ina raye ba za mu taɓa jera ba ya Rasulullah. Dan Amina sitittar duniya wanda duk mai tambaya Habibu da haka huta lafiya na gaban matsayi a yau da kai fa dukkanin mu muke yin tutiya man ba'u daraja ci wanda da jikinsa ya keta samariya ya huce shi ko Jibril mun ji ya hada burki ya tsaya jinjina ga farin jaka da Mustafa su tayarin duniya Shakira sha an bato abin da yabo ke bibiya kunji wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare dama kai na rike yaban kai yake ɗaya bankewa san kai mun na so a zuciya ba mai canzawa soyayyar da muke yi maka ta wuce kushewa gata mu san farko da na ƙarshe har ma ɗan goye wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare shaukin soyayya ya sani nake maka baitoci ya sa muke maka baitoci ya Rasulullah an fatar rai na tuno ka na bar yin kunci ina wani bacin rai idan ka tuno annabi bayan Allah shine mafakar mu mana ka muke na ci kullun kansa muke na ci shigar ka tana burge shigar annabi da wani kake da koraye kunji wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban Fadimatul Zahra mai gida kun su fare
babban ma'aiki ba na yin waige ina wani mu waiga na ba da lokaci da jikina na daddage mun daddage na yi masa baitoci da girma na abun bege dubigiyar kaunarsa da na sha ta samun maye kunji wanda muke kauna annabi shine zaɓinmu baban faɗi mazin sahara mai gida kun su kwaye madinatul ahbab a cikin wadannan ne nake saune mai yabo ake ce min aliyu kaduna gari na ne